Wannan rayuwa da muke ciki, mutuwa kama ita tafi ƙarshe, ita tafi sauƙi a wannan yanayin da ake ciki. 3,200 ce mai kyau dai. Yanzu wannan shinkafa ga ta Afafata ce, kwananta wallahi sai mun siya 1,800 nan kwananta, haka din ma ba ma iya siyanta. Sai dai ka siyi gwangwani 3 ce, gwangwani 4 ka zo ka dafa da yara ku lallo mata. In an siyo wallahi sai mu awa 3 awa 2 muna tsintatta. Sai ai awa 3 awa 2 muna tsinta Afafata din nan. Ana tsintatta, hakan ma sai na sa yara mu haɗu da yara, wannan ya tsinta wannan ya tsinta. Sunana Wada. To gaskiya a yanzu dai talakawa zan iya cewa ba su da abincin da ya wuce wannan abincin shinkafar da ake cewa Afafata. A baya da mutane ma ba su santa ba. Sau a can idan kamfani ya fitar da ita, abubuwan ma da ake sa mata ake rejected. Yanayin ta a baki kana ci ɗaci za ka ji. Kana cin ta a bakin ka ɗaci ba daɗi, kawai sai dai ka ci, wallahi ba daɗi. Dan wallahi ina ji ma ni zuciyata tashi take. Ba na son ta, kuma in nace zan fiye cin kwaki, haihuwa ne ko sati na duka ko 40 ban yi ba. In ce zan ci kwaki nan ma kaga ai ba zai yi ba, mutum yana jego, to wallahi ba na iya cin ta. Kawai cin ta nake yanzu ma sai dai wata ran da rike salama ya shigo, na siyo salama 30 sai in dan kwadanta in ci. Mun bakwai wannan shinkafa gwangwani 4 ce zan siyo, wallahi sai da yanzu zuba musu a kwano kowa ya laumata. A haka yayi da gero ya gagai ka gero sai ka sa 2,000 zaka siyo kwanan gero. Ya Allah ya Ubangiji, a yanayin da nake ciki ‘ya'yana guda 7 ni ta 8 mai gidana na 9, wallahi Allah naira 1,000 ce nan za a bani ita dare da rana da safe. Yake wallahi yanzu in naji asibiti ma sa a ce jini na ne yawo, na dinga lissafin ma ya zan yi. Dan wallahi sani da wannan rayuwa da muke ciki, mutuwa kama ita tafi ƙarshe, ita tafi sauƙi a wannan yanayin da ake ciki. In dai zaka samu dacewa a gun Ubangiji